momi ki ba su wuta ki ba su ruwa kuma da ki karba mama dan gegen dace dai halin ki jari ne dai farar aliya za a tun bi su niyyar aiki da rabbana abu zai mun gaigi Aisha ya Allah zai ki zama gwamna Aisha insha Allah sai ki zama gwamna Aisha ya Allah zai ki zama gwamna Aisha insha Allah sai ki zama gwamna Ni dai in zan wake da rabbi nake farawa Aisha insha Allah shine yayyo sammai kasai dan takawa Aisha insha Allah wakar me san mu da kaunar mu nake rerawa Aisha insha Allah Allahu ka dafa min wakar da nake tsarawa Aisha insha Allah Sa'ad dan Musa na zo gare ki uwata mama Aisha insha Allah Aisha dai Aisha tibinanin kadai zabin mu Aisha insha Allah sai ki zama gwamna da ku zo mu bi hanya mai kyau mu bar tafiyar kuraye Aisha insha Allah APC tsarin mu binani ke ce kishin mu Aisha insha Allah Aisha dai Aisha tibinani kwarai mun damu Aisha insha Allah to ki karbi kasa mama ba wanda ya san tsarin mu Aisha insha Allah duk saurin mai sauri ba wanda fa zai tadda mu Aisha insha ta Allah zo ta yi gyara ba domin ta ci jannama ba Aisha insha Allah sai ki zama gwamna Allah ne gatan mu ba boka dan zafi ba Aisha insha Allah za mu yi nasara mama ba za mu yi da na sani ba Aisha insha mai Allah wakin din murhu ko ba zai kwanan yunwa ba Aisha insha na san ba wata mashigar shiga gida in ba kofa ba Aisha insha Allah direba makaho na san ba zai iya mana tukin ba Aisha insha to Allah akwai matsala babba ba zan hau ma motar ba Aisha insha Allah sai ki zama gwamna hasken tafiya mama bina ne kwarai yar manya Aisha insha Allah za ku ji kuma za ku gani dan kwale ya ja hula Aisha insha Allah dan adamawa sun ji ba za su ki mai kishi ba Aisha insha Allah ta raba sola a gari ko ina haske sosai Aisha insha Allah ta raba takin noma amfani yana kyau sosai Aisha insha Allah ta bawa mata aikin yi bishiya akwai rassai Aisha insha Allah sai ki zama gwamna ta raba masara shinkafa muna murna ai Aisha insha Allah ta raba motar gawa don taimako madalla Aisha insha Allah local government 21 madalla Aisha insha Allah kin zama babbar hausa wadda aka ce jalla Aisha insha Allah dibiti gwamna fanti siga na mama dalla Aisha insha Allah tafiyar nan dole da kai za a yi insha Allah Aisha insha Allah sai ki zama gwamna za a yi gyara sosai kyan tafiyar ku ne ai Aisha insha Allah sanata Ahmed Barata kun ji fa mai kishin nan Aisha insha Allah amanar binan kake Ahmed Barata kenan Aisha insha Allah kai ma insha Allah za ka wuce shi kenan Aisha insha Allah a lafiyar lamur da kina adama soya sosai Aisha insha Allah MC Smart na san ai tafiyar nan mama Aisha insha Allah sai ki zama gwamna delegate ne shi kuma mai sanya gakin zan babba Aisha insha Allah Okashat Ibrahim ma na kokari ai mama Aisha insha Allah shine yace min in dauda mararwa kan ma Aisha insha Allah dan haka na shirya kuma ke ɗaya ce zan zaba Aisha insha Allah sai bil malik alhamdulillah na san kai mun kara Aisha insha Allah wasu ba sa son tafiyar naga su ne mun gyara Aisha insha Allah sai ki zama gwamna na san insha Allah dan zakara zai gyara Aisha insha Allah wanda baya kishin mu ku bar shi da ɗibar shara Aisha insha Allah in zama kan ɗaki yar binanu fa sai an taru Aisha insha Allah tana gyara hali an tummu mi san ta ga duk mun gyaru Aisha insha Allah insha Allah binanun mu masoya sai sun karu Aisha insha
kasa ma babina na kware mun damu. Aisha insha Allah sai ki zamo gwamnan mu. Ga masoya nan sun taru sun hijira mun karu. Aisha insha Allah. Za ta yi gyara to sai mu gyara zama madalla. Aisha insha Allah. Aisha dai Aisha binanu ba ta yin gaba. Aisha insha Allah. Inda sun ja mama sun gaba za su iya ba. Aisha insha Allah. Je tafiya Aisha ba za mu ba ba. Aisha insha Allah. Akwai magana amma ba za ku ji yanzu nan ba. Aisha insha Allah sai ki zamo gwamnan mu. Ko da an yi zabe ba za su yi tasiri ba. Aisha insha Allah. Dan alkawar sun yi sosai amma ba su cika ba. Aisha insha Allah. Katafila kike gun aiki san baki san tsoro ba. Aisha insha Allah. Kin zama ke ɗai gayya wasu ba za su iya ba. Aisha insha Allah. Na aiki mama tun baki hau gwamnan ba. Aisha insha Allah. Sa'ad dan Musa kenan wanda